Ali, Baba Ali, Alin Ali wa razumi. Kallahu kali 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 ki sarki Allah kai ke da zamani. Kai ne da yi mujibu mai amsa kiran bayi. Na zo a yau da ni komai na biɗa take za ku kai mun. Allah ka nai da ni dai na tsaya ai da na batulu ba za na faɗi ba. A ya mujibu mai amsa duka kiran bayi wandara. Kai ne dai ka kagi umma da abba na mai zan kira. Ka ɗauke uba ka bar uwa Allah sa in yi baitin tara. Wasa madubi ga rayuwa ta sarki kai alamtara. Da sallama mafi yawa ga halitta gunka ya zanzami. Ya na Khadija tusan angon Hafsa katin ya hatimi. Ya na ilahu mai juya duka halitta ka zamo malami. Wayyo shugaba kai kira ni Madina in zo ni in gaida kai. Yarda ta girma dukan uwa a halitta na nazara uce. Suka ta jikin Muhammadu Rasulallahi ummakin yau fice. Ya alƙiblar ilahu komai kika tsara babu cece kuce. Umman Alhassan da Husainu Muhsinu Amulamani. Ya malamin ɗarika batijjanan gaske mai tijjaniya. Barhama ka cika yanzu ka kwabuwa ya ka zama lamba ɗaya. Baba Ali fituwa ta 53 taken kashe yi ɗaya. Ya gibiri ma ya masanin Allahu da ku ba zan faɗi ba. Ya ɗan faɗi maku kuke da ilahu ba za da yi a san ku ba. Ya na Muhammadu gibiri maka kama babatin rabu ba. In na tuna razumi sai na zube in hau salatin gaba. Allah na ku annabi Muhammadu na ku razumin ma'aiki. Tafakkuri shine adam masana ga duka mai hankali. Tabbatuwa cikin hakikar Allah wa razumi ya Ali. Dan almajiri na bara a gidan kuku ba shi ko cokali. Ba a ambata ai a ce ba ku bayar ba na kakanku ne. Ni dai na kure duk tunani ya kake ne wa yara zumi. Alƙalami yayi kaɗan zana isar ka razumi ya Ali. Balle ma a ce harshe ya faɗi ka wayo harazumi. Dan yan kwal'u ba sun kasa kunne bance da shi rabu ba. Sannan bance da shi annabi ba kar da kusa ni in rikito. Sai tsantsar biyayya da yayi wa ma'aiki bini za ka fito. Ni wallahi kibiyar ka bani za ta fito. Kowa ya zagi shehu na yi baya cikin mu za mu yi rabuwa. Kura za ta kwace mai akuya kama ta karkai sake. Wane ɗan kare wai da buzun kure zana yo bincike. Tabbas zakin rake bayatar da zuma aikin gani na rike. Baba Ali, Baba Aliyu, Baba Ali ya razumi. Me ma za na ce kan cikar matsayin kaɗa gurin Fadima. Sai dai in tuna da faɗin abanka a so ku a sallama. Almar'u ma aman a habba tana nan na rike nan gaba. Ya maula ya ni dai ka kai ni Madina in je gurin Fadima. Salamu alaika ya annabin
Allah ya tsaya maka yadda ka so komai ka yo sarbadan wa mara mai ta izra mai ta tana nan wayo a daban Allah bai yi ba za ya yi tamkar ka ba mu je ta ba mun ci fure akan ka ba ma neman sulhu a ba ma hadi kan sakali wannan ashe na maza ne ya aba ma hadi duk girman dubu a cire zero ai za ta koma ɗari ni ɗan faila ne ka faɗa ka ƙara ba za na bar ta ba Allah ne abun ambata a cikin faila ku yo ganuwa shi zikiri abinci na ruhi ne kullum miyo saduwa babu abin kira sai ilahu annabi ne gadar hawa jamiliri muke yin yaban annabi shugaban shugaba Baba Ali